Jirgin yakin rundunar sojin Najeriya ya sake kuskuren kashe 'yan sa-kai a yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Rahotanni daga yankin sun ce 'yan sa-kai sun yi ƙoƙarin bin sawun 'yan bindiga ne bayan sun kawo hari. Kwatsam jirgin sojoji ya kawo ɗauki. A cewar rundunar sojoji, jirgin ya hallaka 'yan bindiga 20, amma an samu kuskuren kashe 'yan sa-kai 5. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Akalla 'yan sa-kai 20 ne ake zargin sojoji sun kashe bisa kuskure a wani hari da jirgin yakin sojojin Najeriya ya kai a jihar Zamfara. Wannan mummunan lamari dai ya faru ne a ƙauyen garin Mani da ke ƙaramar hukumar Maru bayan harin da 'yan bindiga suka kai wanda ya yi sanadin mutuwar mutane da dama. Yadda 'yan bindiga suka fara kai hari, a cewar wani ganau, wasu mahara ɗauke da bindigu sun dira ƙauyen akan babura da rana tsaka, inda suka fara harbe-harben kan mai uwa da wabi, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Lamarin dai ya jefa jama'a cikin firgici, inda kuma 'yan bindigar suka yi nasarar awon gaba da mutane sama da 50, mafi yawansu manoma ne da ke aiki a gonakinsu. A ƙoƙarinsu na kare al'umma, wasu daga cikin 'yan sa-kan suka bi sawun 'yan bindigar domin ceto mutanen da aka sace. Jirgin sojoji ya kashe 'yan sa-kai a Zamfara, amma abin takaici, wani jirgin yaƙi da aka tura wajen domin kai ɗauki ya yi kuskuren sakin lugudan wuta kan jami'an rundunar 'yan sa-kai. Wani daga cikin waɗanda suka tsira ya shaidawa BBC Hausa cewa, "Muna tsaka da bin 'yan bindigar ne, sai muka ga jirgin sojoji ya doso mu, ya gangaro ƙasa-ƙasa sosai, sai ya fara harbin mu. Wasu daga cikinmu sun kwanta ƙasa kamar an harbe mu domin tsira da rayuwa. Bayan jirgin ya tahi, sai muka gudu muka tsira." Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaya sunansa ya tabbatar da afkuwar lamarin, yana mai bayyana baƙin cikinsa game da yadda ba a samu bayani daga ɓangaren sojoji ba. "Mun fahimci kuskure ne, amma sojoji sun fito fili sun amince da abin da ya faru, sun kuma tuntuɓi iyalan waɗanda lamarin ya shafa," in ji shi. Sojoji sun musanta kashe 'yan sa-kai 20. A ɓangaren sojoji kuwa, an tabbatar da cewa fiye da 'yan bindiga 20 ne aka kashe a harin da jirgin ya kai a ƙauyukan Maraya da Wabi a Maru a ranar Asabar 31 ga watan Mayun 2025. Rahoton da Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X ya nuna cewa bayan kashe 'yan bindigar, jirgin sojojin ya taɓa 'yan sa-kai bisa kuskure. Wata majiya daga rundunar soji ta bayyana cewa an tabbatar da mutuwar fiye da 'yan bindiga 20 da lalata babura da kayan aikinsu, amma abin bakin ciki, an kashe 'yan sa-kai 5 yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Rahoton ya ƙara da cewa shugabannin 'yan sa-kai sun ɗauki alhakin abin da ya faru, inda suka ce sun saba wa umarnin da aka ba su na janyewa daga bakin garin kafin a kai harin na sama.